ko kin san mahimmancin albasa a jikin ɗan adam? Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Mata, albasa yana da matuƙar mahimmanci a jikin ɗan adam, sabida albasa babban sinadari ne ga jikin ɗan adam. Tana tare da abubuwa da dama wanda yake kare ka daga dukkanin afkawa wata irin babban masifa ko wani bala'i wanda baka san da shi a cikin jikinka ba. Albasa, ko kin san cewa albasa tana kare mutum daga ciwon kansa, sannan tana haɓaka yawon jini a jikin mutum? Albasa tana da tarin sirrika da yawa a jikinta wanda kai kanki da kike girki da ita baki san da shi ba. To malama, albasa dai in ma baki sani ba, albasa yana da mahimmanci sosai a jikin ɗan adam. Don haka in ba kya ci, fara ci. Sos ɗinta kawai zaki ki ci abinki da shinkafa ko da biredi ko da doya. To gashi nan dai kamar haka. तुमको बारिश पसंद है, मुझको बारिश में तुम